wani ya je gun gwamnati zulum ya dan bashi supply ya samu miliyan 9 ina zaka ji labarin ma sai dai ko sai din ka je gidansa ba zaka ga gabrabisco da man shanu ya hadu ka san ita gabrabisco ba ta son irin miyan haka haka din haddaden miya take so eh shi yasa idan kai baka son kai chefe ne sai mu zuga ka kai auro mu ci na daya mu ci ka auro babarbariya ko shiwa ko balarabiya ko bayarabiya to wayannan mutanen bai da zai baka sai nama ko kifi wani ya aure a Egypt na tambaye shi nace ana ji kai aure a Egypt yace kai amma yace suka je sayan man shafawa a wannan supermarket ne yace wajen 180 me zafi haka yace ga basilin yace ina zai bata mata jikin da ita yace kai yace nace a tunda ma ai abinda sai daga hau jirgi kai ma ka san da ma ai akwai shan mai nace amma kuma akwai services ai kare da gaske to haka in ka aure yar shiwa zaka ga abinci kala kala to amma kuma kudi zai fita don ba za ta yadda gari waye kai wai kudin tsami a shawa yar shiwa kai ina akalla ta karya da abu kaman kala uku shayi burodi bombita nan gefen kuma farfesun kayan ciki ko na kifi to haka ba barbariya bata san miyan lami ba haka ba yarabiya in kana son ka auro mace ta rika shan miyan lami tuwon shinkafa miyan karkashi ka zo mubi ba ruwan yar mubi da bayyara Allah wa qaratal yahud yadullahi wa galula gullat aydihim wal'inu bima qalu to banda ba yahudiya zaka zaki Allah sai alqur'ani yace yun